Wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube ta Algaita Dub Studio TV. I need my time to recollect all that has happened. The aftermath has got me looking super saddened, yeah. Right now I'm so broke, feeling like a used up toy. And just yesterday I was feeling like a big boy. Never saw another no aljuhu cike da kuɗi is my payday. Say big boy. Feeling on top of the world like Brandy, ba wani ege. Say big Come on, boy. sai na ce bari je wajen baby mu je mu san bada ice cream. Say big boy. Ashe da rabon za a ta take ni over. Today it's away shopping, kullum komi shopping. Every day, every time shopping. Bakin ta har ya gogare, sabar cewa shopping. What's your hobby? Shopping. Komi it's away shopping. Kutu melesi, kutu melesi, kutu melesi, kutu melesi, kutu melesi, kutu melesi. Yarinyan nan ta wallahi. Wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube ta Algaita Dub Studio TV.